yadda ake fara sana'ar ɗinki, sannan me ake nema, me ake buƙata a fara sana'ar ɗinki. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farkonsa har ƙarshensa domin ku ji shawarwari da za mu ba ku. Idan wannan ne karonka na farko na kallon wannan tasha, ina neman alfarma da ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa na sanarwa domin ka samu masaniyar cewa mun ɗora sababbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to muna buƙatan ka danna mashi liking domin ka ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da ƙara wayar muna da kai a cikin wannan sana'a tamu ta ɗinki na yau da kullum. Abinda ko in ce kamar yadda kuka gani a title na bidiyo ɗin, sannan kuma kuka ji na faɗa a farkon bidiyon yadda ake fara sana'ar ɗinki. Har kullum dai kowace sana'a idan za ka fara ta kana da buƙatar ka koyi ta. To haka zalika ita ma kamar kullum wannan sana'a tamu ta ɗinki ita ma koyonta ake yi. Ya ake koyonta? Kamar yadda kowane sana'a ake zuwa a nemi mai gida ainihin ƙwararre wanda ya ƙware a cikin wannan sana'a, a nema a gurinsa yaro zai koyi aiki, a yi yarjejeniya a tsakani, ya amsa yaro ya amsa, iyayen yaro su amsa, a bar masa yaro ya ci gaba da koyon aiki. So har kullum dai ita ma wannan sana'a tamu ta tela ita ma haka ta gada. So haka zalika ababen da ake buƙata domin a fara sana'ar ɗinki. Za mu gani sau da yawa idan an kai yaro gurin koyon ɗinki, za ka ji mai gida ya ce yaro in za a kawo shi ya so kaza, ya so kaza, ya so kaza. Alal haƙiƙanin gaskiya wa'innan abubuwa da ka ji mai gida ya ce a so, to haka zalika su ne abu na farko da ake buƙata domin a fara sana'ar ɗinki. Domin kuwa su ne abu na farko da mutum zai fara amfani da su a gurin ɗinki. So wasu abubuwa ne wa'innan. Babban jigon tafiyan dai shi mai gidan da aka kawo ka wajen shi yana da jigon tafiya, domin shi karan kanshi shi ne jigon tafiyan. Amma sinadarin tafiyan ita ce keken ɗinki. Kamar misali wannan da kuke gani a bayana, to abu na farko kenan da ake buƙata a sana'ar ɗinki. Amma karkace wai din za ka fara sana'ar ɗinki kai ma sai ka so babban keken ɗinki za ka fara. A'a, ka siyi madaidaiciya. Sanda kai ƙarfi Allah ya maka buɗi sai ka siyi babba har da ma wasu extra. Wannan kenan ɓangaren keken ɗinki. Sai abu na biyu, so da yawa za a ce yaro ya so almakashi. Domin kuwa tabbas sai da almakashi za mu yanka riga, za mu yanka wando da dai sauransu. Duk wani abubuwa da za mu lallaka a jikin riga ko wando dole sai da almakashi za mu yanka su. Abu na uku kuma akan nemi yaro ya siyo zare. So dole idan yaro ya zo zai siyo zare. Idan sanda zai fara aiki wa'innan zaren zai yi amfani da su gurin ɗinki, ko da mai gidansa ya yi amfani da wa'inda ya siyo, da akwai wasu a inda yake koyon aikin a shago kenan, bi ma'ana zai iya yi amfani da su. Abu na hudu da ake nema shine wato ainihin yadi, ko akwai takarda da musamman masu ɗinkin mata sukan yi amfani da shi gurin koyon ɗinki. Wannan yadin ana buƙatar in kai ma ƙwararre ne ko ma kai ba ƙwararre ba ne, za a yi amfani da shi gurin yanka riga da wandon. So ana koya ma yaro yadda zai yanka da yadin, a zana mashi da chalk ko da biro ko pencil, sai ya bi da almakashi ya yi tracing inda aka zana mashi. So haka zalika idan ya gama zai hau keken ɗinki ya bi ya kwatanta yadda ogan shi ke yi. So saboda haka shi ma yadi ko wannan takarda da muke amfani da ita gurin koya ma yara ɗinki suna da amfani sosai, domin su ne ainihin kamar in ce su ma suna cikin jigon tafiya. Tunda in babu yadi babu yadda za a yi ka ɗinka riga da wando ɗin. Yadin sun kasu kashi-kashi. So idan kuka ci gaba da bin mu a cikin wannan tasha, za ku ga mun kawo muku ire-iren yadudduka
da muke da su da kuma ababen da ake sinadarin da ake amfani da su wajen yin wa'innan yaduddukan. Idan kuka biyo mu a wannan tashan gaba ɗaya za ku ji yanda ake amfani da su. Abubuwan suna da yawa, amma idan na ce in tsaurara za ku gaji da kallon bidiyon. So amma zan yanke shi in kawo shi in short yanda za mu ji daɗi, ba sai na yi bayanin komai ba. Kamar yadda na ce na 5 ɗin kenan shine wannan yadin. Muna da na 6 measuring tape wanda muke auna riga da wando da sauransu. Sa'annan muna da allura. Alluran akwai na hannu akwai na keke, saboda kusan akwai bambancinsu. Duka kowanne akan yi amfani da su. So da yawa wasu yaran ma idan an yanka musu kayan an ce su yi training da alluran hannu, akan fara ba su fara idan sun iya, sa'annan sai a ce musu su fara hawan keke. Sannan ita ma keken karan kanta zan zo in yi bidiyo akan yanda ake fara amfani da keken da taka-taka ɗin da ita irin wannan ɗin da kuke gani. Duka zan yi bayani a kansu. So alluran hannu akwai na hannu akwai na keken ɗinki, wayanda duka ana amfani da su gurin ɗinkin. Sai abu na gaba da za mu ambato shine akwai irin su anini hakan ga. Su ma duk ana amfani da su. Dole idan ko da kai ɗan koyo ne ko kai gwani ne, idan ka zo ka gama riga za ka buƙaci ka ɗora anini. Akwai gum stick. So gum stick ana amfani da shi gurin flap da links da dai sauran wurare. So saboda haka a nan za mu taƙaita, ba na son in tsawaita bidiyo ɗin. A bidiyo na gaba zan ƙara kawo muku abu kamar misali guda 10 da bayanansu yanda ake amfani da su a cikin sana'ar ɗinki. Kamar yadda dai kuka gani a title ɗin bidiyon mu, muka ce yadda ake fara sana'ar ɗinki. To mun dai faɗi yadda ake fara sana'ar ɗinkin, sai abubuwan da ake buƙata don a fara sana'ar ɗinkin. Wannan bidiyo ne na daban shi ma wa'inda za mu kawo, amma makasusin wannan bidiyo shine yadda ake fara sana'ar ɗinki. So mun dai ji yadda ake farawa kamar yadda kowace sana'a ta gada. Saboda haka na gode, ku ci gaba da bibiyan wannan tasha nawa. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da yawa da suka shafi kwalliya na maza, ba ma na mazan ba, har za mu ringa tsallakawa cikin mata. Muna ganin yadda ake wasu ɗinkuna dai da sauransu. Ɗinkuna dai da suka shafi na zamani, da kuma yadda wasu suka samu ci gaba a rayuwa da sana'ar ɗinki. So na gode. Har dai kullum ni ne naku ɗin nan, Muhammad Rabi'u Musa, wanda aka fi sani da MRM Bangis. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha nawa. Mu haɗu a bidiyo na gaba.